To da farko dai ita shari'ar addinin musulunci ba tunani ba ce, amma shari'ar addinin musulunci tana da alaƙa da hankali. Ana ganewa? Duk inda mas'ala take kowace iri ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani da aiko shi da hadisi. Hadisin nan yana fassara alqur'ani. Ijma'ul ulama'i, haɗuwar malamai, yana fassara hadisin annabi, yana fassara alqur'ani yadda ma'anar abin da ake faɗa zai fito. Akwai halacci kowace aya a cikin alqur'ani in ta kama ai mata tawili ai mata. Akwai halacci da hadisin annabin da ya kama yi masa tawili sai masa. Malamai sun amince da wannan. A mazhaba ta Imam Malik, duk matar da ta yi ciki na shege ta yi aure, wannan auren lalataccen aure ne. Ko wani irin aure ne lalatacce ne. To sai zama fahimtar Imam Malik, mu kuma akan mazhabar Imam Malik ne. Amma idan sha'ani ya kama irin wannan, akwai wata mas'ala a ciki ta kare mutuncin wani ko ta kare haƙƙin wani ko ta kare mutuncin wasu, to ana shiga a fita a aro mazhaba, domin ita aron mazhaba, saɓanin mazhaba a wajen musulmi rahama ne. Abinda Imam Malik ya faɗa da abinda Imam Abu Hanifa ya faɗa da abinda Imam Ahmad Hanbal ya faɗa da abinda Imam Shafi'i ya faɗa, ya fahimci alƙur'ani, aka haɗa su sai a fitar da wani abu wanda zai zama masala, zai zama gyara ga mutane. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba a taɓa zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu al'amura guda biyu aka ba shi zaɓi ba, sai da tuna Aisha ce ta fara illaktara aisarhuma. A cikin wannan lamarin guda biyu sai annabi ya zaɓi wanne ne mafi sauƙi ga mutane. Malam yakun ithman, in dai wannan abin bai zama zunubi ba ne. Fa in kana ithman, idan wannan abin ya zama zunubi, kana abu adam nasu minhu, daman annabi ya fi kowa nesa ga barin aikata abin da bai yarda da shi. Allah bai yarda da shi ba, nake so in shi. An fahimta? Saboda ka to duba da wannan abu za mu shiga mu gyara wannan al'amarin nan, domin abu ne da ya shafe mu a cikin gidanmu. Wani na waje bai sani ba, kuma wani na waje kar ya sani. Zan dogaro da wannan hadisin na annabi, shi ne abin da ake kira stakon ko wannan sauƙin za mu dube shi. Nan kuma in sake ƙara mana hujja da wani hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani sahabbinsa ya zo ya ce, ya Rasulullahi, matata, mutumin da ya kawo mata tayi wajen ayi abun da bai dace da ita ba, ba ta hanawa sai ta yarda masa, tamkar matar da ta kama ɗaki take a misali. Sai annabi ya ce, to ka sake ta mana. Sai wannan mutum ya ce, ya Rasulullahi, ina son. Sai ya ce, to ka zauna da matarka. Ana jin wannan zancen? Sai ya ce, zauna da matarka. An gane? Kenan mace tana gidan mijinta, wani abu ina shigowa, akwai halacci. Abin da ya sa mutane mafi yawan 75 cikin 100 ba karatu muka yi, ba kuma zama muka da malamai ba, kuma sannan harka addini da ta taso sai mutum ce zai hukunci a kansa. An ji wannan? Saboda haka shi miji ya rufe wannan sirrin, ita matar ta rufe wannan sirrin, inda annabi yake cewa adar ul hududa bishubhati, duk abin da zai janyo a yanke kan mutum. Duba da wani abin da ya faru, yarmu yanke mata kanta da saboda ta aikata abin da bai kamata ba. In budurwa ce a zane ta, wanda yi hakan da a zane shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ibada dama yace ku kare wato abin da zai janyo a zubar da jini a kashe wani, ku kare shi, ku dinga kare shi tare da ba da mafita ga wanda ya aikata. Ana fahimtar zancen nan? Duba da inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ko shar'anta yadda za a yi a kama mazinaci, zai kamu? Ba zai kamu ba.
sai ka zo da arba'ati shahadatin, sai ka zo da shaidu guda 4 kuma sun same shi tamkar turmi a cikin taɓarya. Ashe in an kula ita shari'ar addinin musulunci ba ta son tunan asiri. Manzo Allah ya ce duk wanda ya fito mana da abin da ya aikata ba daidai ba, wanda za a zuba masa da jini ya kawo mana, to muku za mu yanke kansa. Idan ya zauna tsakaninsa da ubangiji ya kyautata tubansa, to wannan ubangiji yana cikin mashiyar Allah, in ubangiji ya so ya gafarta masa. Dan Allah mu daina dauki gutsuru tsoma da irin waɗannan miyagun abubuwan ana yada su a duniya. Addinin musulunci baya bukata. Kai tsaye abin da nake so in ce, wannan aure da kai da matarka ina nan ba inda yake. Hujja shine Imamu Malik da Imamu Shafi, Imamu Maliku da Imamu Shafi da Abu Hanifa sun hada akan cewa akwai halacci akan mazinaci ya auri mazinaciya. Ana fahimtar zancen nan? Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifata sun lamince matar da take da idda, take cikin idda bata gama idda ba, a daura mata aure. Ana ji? Sun lamince matar da take cikin idda bata gama idda ba, a daura mata aure. Imam Malik sai ce a, sai kawo dalilansa. Shine mazhabar Imam Malik mu tafi akan cewar matar da take idda ba za a daura mata aure ba, kuma in aka daura mata auren nan ya zama lalataccen aure. Kuma idan mijin nan aka daura mata aure da shi ta je ta tare da shi, to har abada tsakanin shi da ita ba aure. Wannan ita ce mazhabar Imam Malik. Imam Shafi, Imam Abu Hanifa ta yace a daura mata tana iddar auren yayi. Sannan a gaba Imam Shafi ya ce ya yarda a daura mata aure ko da akwai cikin zina a jikinta. Shine mas'alan. Kai tsaye Abu Hanifa ya ba mu mafita akan mas'alar yarmu da mijinta. A daura mata aure tare da jikinta ko da akwai ciki na zina. Imam Abu Hanifa sai dawo sai ji shi yana ganin in tana da ciki ba za a daura mata aure ba. A'a, za a daura mata aure, amma in tana da ciki, in tana idda za a daura mata aure, amma in tana da ciki ba za a daura mata aure ba. Abinda yake tsoro kada in tana da ciki ta tare kamar inda yarmu ta tare da mijinta. Ya kawo dalilin sa, yace lokacin da ake yin yaki ana kamo kuyangu a wajen yaki, kuma kadara ce ta yaki, bayi ne. Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana idan ka je ka kamo kuyanga ko aka je yaki ka ciyo ganimar kuyanga ka same ta da ciki, to kar ka yadda ka tara da ita da wannan cikin. Shi ne ake cewa wani yayi ban ruwa akan yabanyar wani yayi ban ruwa akan shukar wani. Annabi ya hana. A wani nassin hadisin ma aka ce ya kusata yi la'ana ga mutumin da ya aikata haka. Abu Hanifa ta yake ta karrarawa dan kada a yarda in an daura da cikin ya zama mijin ya je gare ta. Amma yake cewa to ai tunda an hana na baiwa, baiwan nan da ita da dan da yake cikin ta wace ce, ta ne ita ce gaba daya, har dan nasa ne. To aka hana ije yayi ban ruwa akan ya bayyana wani, ina ga wanda yake kuma na haramun. An cuɗanya nasaba da nasaba, ba a san wannan cikin da ta zo da shi a bayar da shi kuma ina karɓar miliyan da aka zuba masa, ina karɓar abinci bayan da shan wane ne kuma wane ne yake. To wannan aka guda shi aka ki. Amma in muka duba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lamince matar mutum tana gidansa, ana ji ko, tana aikata lalata, ce a zauna da ita tana aikata lalatar. To dan wannan yaro ya zauna da yarmu tana da ciki, shi su kuma ai ba zina suke aikatawa. An zauna da mai zina, ana saurare na ana ganewa an zauna da mai zina. Saboda haka ni fatawa wannan duk abin da na faɗa, idan wanda yake malami ne yana duba littattafai, je ya duba Bulughul Marami min Adillatil Ahkam na Imam Al-Asqalani ɗaya kenan. Sannan je ya duba Fiqhu wa Sunna. In ya duba Fiqhu wa Sunna duk wani abin da na faɗa insha Allah zai gani. To Allah shi gafarta malam, ina da tambaya.
yanzu misali tana da ciki shi kenan ɗan nawaye, ɗansa ne ko kuma ɗan wancan ɗin ne? Wannan ɗa akwai ɗan da ake haihuwa, na ji daɗin wannan tambayar ta. Idan wancan da yi cikin ɗan ba ɗansa ba ne, saboda ba mu sani ba wancan da yi cikin ɗan ba ɗansa ba ne, saboda ba mu sani ba a ƙa'ida addinin musulmi, sai a ce wane yawa wanci ciki ya ce a ɗauki ɗansa a kai masa, ai ba ɗansa ba ne, ta yana zama ɗansa? Shari'ar addinin musulunci ta amince a zina? Babu abin da ya haɗa shi da shi. Wannan kalmar da nake faɗa mashahuriya ce a cikin addinin musulunci, kowa ya san. Babu abin da ya haɗa uban da aka samar da ɗansa hanyar iskanci, shege ne, ba shi da uba. Wannan uban ba ubansa ba ne. Amma ita uwar da ta ɗauke shi a cikinta yaya sunansa a wajenta? Ɗanta. Saboda haka za ta riƙe shi a matsayin ɗanta. ‘Yarmu da ta aure mijinta ta fi shiga da wannan cikin. Wannan ɗan na cikin gidansa ba ɗanta ba ne? Ɗanta ne. ‘Yar ɗanta in ta shigo da shi da wani gidan ta kawo ta aji a cikin gidansa ba ɗanta ba ne? Shi wannan ɗan ba zai zama ɗansa ba? Zai zama ɗansa. Dalili a cikin addinin musulunci akwai abin da ake kira agola. Kowa ya sai shi. Za a aure mace ta taho da ɗa, ya zama ɗa, wataƙila ma ya zama shine mafi amfani a cikin gidan akan ɗan da aka yi. To, ina dai da wata tambayar dai. To yanzu misali sai Allah ya mashi rasuwa kuma an haifi ɗan. To yana da gadonsa ko ba shi da gadon shi? Yanzu ke a matsayinki na uwar wannan yarinya za ki iya gaya wani ɗan da ta shiga da shi cikin gidansa ba ɗansa ba ne? Ni zan iya gaya wani ba ɗansa ba ne? Shi zai iya gaya wani? Shi isa tun farko na gaya muku na ce shari'ar addinin musulunci ba ta neman yama ɗiɗi akan abin da ya shafi irin wannan. Ba ta buƙatar abin da ake kiransa exposing, abin da zai zama zai lalata zuri'a, zai iya ɓata mu'amala, zai iya ɓata wani lamari. To shari'ar addinin musulunci ba ta neman sa. A zana gaya miki Annabi sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya aikata abin da shari'a za ta sare kansa, wanda yake ta haddi, kale su ba shi dama ya samu mafita. Wannan a rubuce yake. Saboda ba a san wannan tonon asirin. Don haka in ya mutu ya shigo a cikin magada, Allah shi ya bawa kansa sani. Sai a canja shi izin halali. Shege kuwa ubansa ba ɗansa ba ne. Sai neman mace ɗinsa in ya aura ya saki zai iya aura don babu wata alaƙa da shi. Tana da musulunci ba ta san zina. Salma, na sani ni mai tarin zunubai ce a wurin. Na cika mai yaudariya, na je maka da cikin wani har gidanka. Daren da ya kamata ya zama mafi farin ciki daren agwacinka. Sai ga shi ne ya zama maka dare mafi muni.
Gashi ni ce duk da aikata maka wannan laifi. Babu yadda kika iya, haka kaddara ki ta zo miki. Amma ni abu ɗaya na sani, ina da kishi matuƙa. Yanzu me kake so kenan? Abu ɗaya na sani, ba zan iya karɓar rainin cikin ɗan wani a gidana ba. Yanzu saki na za ka kenan? Ba sakin ki zan yi. Ki koma gida, ki rainin cikin da yake jikinki. Idan kuma kin haihu, sai ki shayar da shi wata 6. Ki miƙa masa ɗansa, sannan ki dawo gida. Ha ha ha!